أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. annabi da lalata tabbata da gare shi ya ce ya ku taron matasa, ya ku taron samari, manista fa’alin kumar ba a kafale su zo waje, cikin ku duk wanda ya sami ikon yin aure ya yi aure. Lafazin alba’a na nufin ikon ɗaukan nauye-nauyen da ke cikin aure. Nauye-nauyen da ke cikin aure kuma abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, yana da abin da zai tsayar da matarsa, yana da sana’a ko aikin yi. Abu na biyu, yana da inda zai ajiye ta, mallakarsa ko na haya. Abu na uku, yana da koshin lafiyar da zai ɗauke mata kewar ɗa namiji. Duk mutumin da yake wannan to yana da ba'a ne, ya mallaki abin da ake kira a larabce alba'a, wanda za ka iya farfara ta cewa ta kali da zawaj, nauye-nauyen aure. Domin idan mutum yana da gida da zai ajiye mace, yana da wadatattun kuɗin da zai biya mata dukkan bukatunta na rayuwa, sai dai kuma kashi ba ya da lafiya, ba zai iya ɗauki mata sha'awar ɗa namiji ba, wannan babu wani aure a kan. Ya yi aure ma haramun ne. Amma mutumin da ya mallaki waɗannan ababai guda uku shi ne ba, sai manzo Allah ya ce to sai ya yi aure, domin auren zai fassare shi ya kasance shi daga fadawa cikin sa. Sai ce wa man lam yastati, wanda ko ba ya da ikon wannan abin, fa alaihi bisawam, to sai ya rinka yin azumi, don azumi ya zama masa garkuwa ya hana shi sha'awa, ballantana ya zai fada cikin zina, ya fada cikin sabon ubangiji. Domin bincike ya nuna lokacin da ɗan adam yake cikin wadatuwar abinci, baya kukan yunwa ko kisarwa a jikinsa ne, sha'awar ta ya mata ta fi motsawa ta tare da shi. Amma idan mutum yana cikin jin yunwa ko kisarwa, yakan manta da wannan sha'awar. To sai manzo Allah ya sanya azumi ya zama garkuwar ɗan adam daga faɗawa cikin ayyukan sa. Kaga nan gurin azumi yana da fa'ida kenan ta wannan jami'in. Sannan garkuwa ne daga wuta ranar tashin kiyama. Ya tabbata cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allah bidhalika وجهه عن النار 70 خريفا. ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله الا بعد الله بذلك وجهه عن النار 70 خريفا. باو دي باو ده زي ازمي ني ني دايا دون الله فاشي سي الله يا ني سانتا شي daga wutar jahannama rawan tafiyar shekara 70. Azumin yini daya anan ba ce Ramadan ba, azumin yini daya da zaka yi ko zaki dan Allah na litinin da alhamis ne da suke shawar ne ko ma menene, azumin yini ɗaya don Allah a sakamakon shi Allah zai nisan da mutum da wutar jahannama tsawon tafiyar shekara 70. Hadisi ne sahihi Bukhari da Muslim suka ruwaito. Sannan akwai hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito cikin musnad ɗinsa daga Jabir ibn Abdullah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa as-sawmu junnatun yastajinnu biha al-'abdu min an-nar. As-sawmu junna yastajinnu biha al-'abdu min an-nar. Azumi garkuwa ne wanda ɗan adam ke tsare kansa da wuta da shi azumi ɗin. Azumi ke zamewa ɗan adam kariya, yake zamewa ɗan adam garkuwa daga azabar Allah, daga fushin Allah subhanahu wata'ala. To kaga wannan wani abu ne da ke nuna falala da kuma fa’ida na azumi, kasancewarsa garkuwa, garkuwa daga aikin safo, garkuwa daga ainihin azabar Ubangiji. Sannan abu na biyu, azumi na ɗaya daga cikin ayyuka ƙayyadaddu da suke gaggawa shigar da mai shi cikin aljanna. Hadisi ya tabbata cikin musnad na Imam Ahmad, wanda kuma Imam Nasa'i ma ya rawaito shi kafin Imam Ahmad, daga Abu Umama al-Bahili, Allah ya kare da gare shi, yace wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace da shi, dullani ala amalin adkhul fil janna, nuna mun wani aikin da idan ne zan shiga aljanna da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace, alayka bis-sawm la mithla lahu, kalzantiyin azumi ba abin da yake daidai da shi wajen gaggawar shigar da mai shi cikin aljanna, kalzanci azumi. Sannan abu na uku daga cikin abin da ke nuna falala da fa'idar azumi,
azumi yakan cece bawa ranar tashin yamma. Bawan da ake ceta shine bawa ummuni, amma wanda yake da karancin ayyukan alkhairi. Kila yayi waɗansu ayyuka na sabo da za su haifar da shigar sa cikin mota. To akwai ayyuka na alkhairi idan suna cikin abin da mutum yayi sai su cece shi, sai da ba za a kai shi wuta a yi masa azaba ba saboda waɗannan ayyuka na sabo ne. Daga cikin waɗannan ayyukan azumi na cikin. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi bin Amr bin al-As cikin musnad da Imam Ahmad da Hanbal, Allah ya kare da gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-siyam wal Qur'an yushabbi'ani lil-'abd yawm al-qiyamah. Wato da azumi da karatun al-Qur'ani za su ci bawa a ranar tashin yamma. Azumi zai ce ay rabbi mana'tu al-ta'ama wash-shahwa fashaffi'ni bihi. Ya Ubangiji, na hana shi cin abinci, sannan kuma na hana shi sha'awa, don haka ba da cetonsa. Al-Qur'ani zai ce, ya Rabbi, mana'atuhu an-nawma bil-layl fashabbi'ni bihi. Ya Ubangiji, na hana wannan bawa yin barci a wani bangare na dare. Ya tashi yana daina karatun Al-Qur'ani yana qiyamul layl. Ta tashi tana qiyamul layl tsawon minti 40 ko awa ɗaya ko abin da yake kusa da haka don neman ladar Ubangiji. Sakamakon haka sai Al-Qur'ani ya ci bawa a ranar tashin kiyama, kamar yadda azumi ma zai ci bawa a ranar tashin kiyama. Abu na hudu cikin abin da ke nuna falalan azumi, akwai keɓantacciyar kofa daga cikin kofofin aljanna guda takwas. Don ya tabbata cikin hadisi kofofin aljanna guda takwas, kamar yadda kuma ya tabbata cikin Al-Qur'ani kofofin wuta kuma guda bakwai. Allah tsare mu da wuta. Cikin kofofin nan guda takwas akwai kofa guda ɗaya da aka keɓance ta kawai don masu azumi, sunanta Ar-Rayyan, wanda Imam Bukhari a cikin Sahih Bukhari ya yi babi a kan ne ke babun Ar-Rayyan lis-Sa'imin, babun da yake nuna kofa daga cikin kofofin aljanna da ake kira Ar-Rayyan, Allah ya keɓance ta ne domin masu azumi. Wanda idan aka buɗe masu azumi suka kammala shiga, za a rufe ta babu wanda zai ta yake shiga daga cikinta. To kaga wannan wani abu ne shi ma da ke nuna falalar azumi. Abu na biyar da na shida da na bakwai daga cikin falalolin azumi. Na biyar ɗin dai, azumi na cikin ibada da ba a lissafin ladanta. Dukkan ibada daga cikin ibadoji ana yi mata iyaka da lada, ko dai su zanto cikin waɗanda aiki ɗaya lada goma, kamar yadda Allah ya bayani cikin suratul an'am, man ja'a bil hasanati falahu wa ashru amsaliha ومن جاء بالسيئه فلا يجزى الا مثلها وهم لا يظلمون. ko kuma ta zanto ibada tana cikin abin da za a rubanya wa mutum daga goma zuwa abin da yafi goma har karshe akai mutum rubi 700. Wannan kamar ciyar da dukiya wajen ya da kalmar Allah kenan. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin 100 habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu watun alim. Kaga wannan ninki 700 kenan. To amma azumi ya fi karfin haka, ya fi karfin azumi da lada goma, ya fi karfin azumi da lada 700. Mai azumi ana ninninka masa ladansa dai ba tare da lissafi ba, ba ki da diga babu lissafi. To kaga wannan abu ne mai matukar falala. Abu na shida, mai azumi yana da farin ciki guda biyu da Ubangiji ta'ala ke sa masa, ɗaya a duniya ɗaya a lahira. Farin cikin duniya shi ne duk yadda azumi ya baka wahala lokacin shan ruwa sai ka ji ka cikin farin ciki da walwala. Duk yadda azumi ya wahala da ke, kila bayan azhar ko zuwa la'asar sai kin ringa jin kai gobe ko zan iya yi, amma lokacin da mutum ya sha ruwa sai ya ji wani irin farin ciki da wata sa'ada ruhiyya, farin ciki na rai da zuci wanda ba a saye shi da kuɗi, wanda shi ke ba mutum kwarin gwiwar gobe ma sake yi, jibi ma sake yi. To wannan farin cikin wata kyauta ce daga Allah da yake baiwa masu azumi. Farin ciki na biyu shine na lahira, lokacin da bawa zai gamu da Ubangijinsa zai ga irin nau'i na karamci da girmamawa da mutuntawa na sakamako da Allah ya tanadi a gare shi ranar tashin kiyama. To kaga wannan shine abu na shida. Abu na bakwai, wato kasancewar mai azumi duk inda ya kai da tsafta sai bakinsa ya canja, dole bakinsa zai riƙa wari. Wannan warin ba kazanta ke kawo shi ba, in dai mutum ya tabbatar shi mai tsafta ne
ko in ta tabbatar ita mai tsafta ce ba daga bakin mutum yake ba yana fitowa ne daga ciki sakamakon waɗansu awanni da mutum ya ɗauka bai shigar da komai cikinsa ba ko abinci ko abin sha to sai wannan warin ya rika fitowa daga ciki to wannan warin sai ya tabbatar cikin hadisi Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar cewa da kulufi fa min sa'im asyamu inda Allah bin rijlin warin bakin mai azumi shi Allah ya fi ƙauna sama da ƙanshin turare to kaga wannan wata falala ce wanda banda ba mai azumi ba wanda yake samun wannan waɗannan ababe guda uku da na ambata na biyar da na shida da na bakwai dukkaninsu hadisi ɗaya ne ya nuna su cikin sahih bukhari daga abu huraira sannan kuma hadisi ne kudusi Allah subhanahu wa ta'ala ne da kansa ke cewa kullu amalin min adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajibu bihi dukkan wani aiki na dan adam yana da lada iyakantacce illa siyam tun banda azumi fa innahu li wa ana ajibu bihi ni kadai na san ladan ni zan yi sakamakon kudusi ma'ana kowane lada na aiki ko dai ya zama a rabin yawa mutum sau goma ko zuwa 700 kamar yadda na bayani yanzu amma azumi ba a kididdigar sa Allah madaukakin sarki bai wa kansa sanin me ya tana din na lada ga dukkan mai azumi wace ko namiji hadisi ne kursi cikin sahih bukhari da muslim sannan kuma shi wannan hadisin da ya nuna farin ciki guda biyu da mai azumi ke da shi sannan wannan hadisin da ya nuna cewa warin bakin mai azumi yana da kanshi a wurin Allah subhanahu wataala sama da kanshin turare dan haka wannan abu na bakwai kenan idan kana neman abu na takwas cikin abin da ke nuna falalar azumi azumi yake zama kafara abin da yake nufi kafara kamar kai wani kuskure sai a shar'anta maka yin azumi dan azumi ya zama da niyyar hankare wannan kuskuren to azumi yake zama kafara Allah ya sa shi kafara a wurare daban-daban ya sa shi kafara a babin kisan kai da kuskure ka kade wani da mota ba da niyya ba sai ya mutu ka kai kisan kai da kuskure ka kai da kusulunci abu biyu ne a kanka abu na farko yana da alaka da haƙƙin yan uwan wanda ka kashe za ka biya diyya idan sun ce sun yafe diyya sai abu na biyu shine haƙƙin Allah sai ka yantar da bawa mumuni idan ba ka da ikon yantar da bawa mumuni to sai ka yi azumi na wata biyu a jere kaga nan an sanya azumi ya zama kafara sannan an sanya azumi ya zama kafara a babin rantsuwa kai ne ka rantsa ka ce wallahi zan yi kaza daga baya sai ka zo kai ba ke ce kika rantsa kika ce wallahi ba zan yi kaza ba daga baya sai kika zo kika yi wannan abin da kai bayan ka rantsa ba za ka yi ba ko ka ki bayan ka rantsa za ka yi kaga kafara ta aukar ka cikin wannan kafara sai Allah ya bada nau'i daban-daban shi yadda miskinai guda goma a matsayin kafara ko ba su tufafi su miskinai guda goma a matsayin kafara ko yantar da bawa mummuni wanda baya iya ɗaya daga cikin wannan sai aka ce ya yi azumin kwana uku a madadin wancan kaga nan ma an sa azumi ya zama wato ainihin kafara daga nan gurin an sanya azumi ya zama kafara a babin zihari abinda ake nufin zihari mutum ya kwatanta matarsa da mahaifiyarsa a zuciyarsa yana nufin haramta ta a kan shi ya cewa da matarsa aiki kamar mahaifiyata kike a zuciyarsa yana nufin wato ya haramta matarsa a kansa wannan shine zihari